Akwai wani ƙwaro a duniya da yakan yi tsayuwa kamar wani mai addu'a, amma a zahiri yana daga cikin mafiya hatsarin mafarauta a cikin ƙwari. Sunan wannan ƙwaron praying mantis. Yana da manyan idanu kuma yana iya juya kansa har izuwa 180 degrees. Ana kiran wannan ƙwaron praying mantis ne saboda yana ɗaga hannu kamar mai addu'a. Amma ba addu'a ba ne, duk shirye-shirye ne na kai hari. Yana da baiwan nan na camouflage ta yadda zai ɓoye kansa a duk inda yake. Yana daga cikin dabbobin nan da ake musu laƙabi da ambush predator. Yana cin ƙwari, sauro, kai har ma da 'yan uwansa. Amma duk da wannan ƙarfi na praying mantis akwai abin da yake yin ajalinsa. Wani tsutsa ne mai suna horse hairworms. Tsutsan tana rayuwa ne a cikin mantis ba tare da ya sani ba. Tana masa illa ne ta hanyar mallakan ƙwaƙwalwarsa sai yadda ta yi da shi. Tsutsan horse hairworms ɗan ruwa ne. Daga nan sai ta tilasta wa mantis zuwa ruwa. Nan take mantis zai mutu, tsutsan kuma zai ci gaba da rayuwa a cikin ruwa. A rayuwa wani lokaci ba kowane mai ƙarfi ba ne yake cin nasara. Allah ya sa mu dace.